Mahmoud MG on the beat. La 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 la. Farkon so zuciya ke ce mafari, amma ki sani in babu ke ba zai iya rayuwa. Sahibata da ke mai fari do a mata tallafa min ki tausasa zuciya ta rike ta banda kowa ki daidaita da ni yar uwata. Tausaya min ciwon zuciya kar ya kai ni, ciwon zuciya kar ya kai ni, ciwon zuciya kar ya kai ni. Inda na so ki soyayya tsakani da Allah, tausaya min soyayya ni da ke za mu kulla. Babu zancen da zai saka zuciya ta yi kasala, alkawar na yi bayan keto wace zan yi nuni, wace ce wadda zan yi nuni, wace zan yi nuni. Na ji zancen ki wa zai sani in barki, ke na ba mulki ban gajiya da kallon ki. So ta so sarauniyar mata don babu tamkarki, inda rabo aure zan yi da ke don kin zamo tsani, wallahi kin zamo tsani, a guri na kin zamo tsani. Dama cikin su mata ke dai yake bayani, ki so shi so na gaskiya da ke da shi guda ne. Dan ni ne shaida akan ki yayi saranda, karki mai ajanda so zuciya yahuda. Yardar da ya baki tamkar jini da koda, haba sarauniyar mata zo ki taimake shi. Ya dade yana mini zance na so ki bashi, yan mata kanki zai yi toshi. Haba sarauniyar mata zo ki ji batun shi. Albishiri kice goro, gonar sanki na roro, so karki mun koro, akan ki na zama tauraro. Ba da fushi da soyayya don kudin auren ki zan turo. Za mu ji daɗi domin kyanki yana da kama da kyan launi, yana da kama da kyan launi, yana da kama da kyan launi.